To za ka dai gamu a nan filin jirgin sama na sojojin jamhuriyar Nijar da ke a nan birnin Yamai, inda rukunin ƙarshe na sojojin ƙasar Jamus a yau zai karkare da kwashe illahirin sojojin da su da kayansu inda za su koma zuwa gida, kamar yadda ta kasance da sojojin Faransa da kuma na Amurka. Sai dai kafin tashin sojojin ƙasar ta Jamus an gudanar da ƙasaitaccen biki a ƙarƙashin jagorancin Colonel Major Sani Kyau na rundunar sojin ƙasar Nijar da kuma Colonel Carsten Strauss na rundunar sojin ƙasar Jamus ta Bundeswehr, inda daga ƙarshe suka fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta tabbatar da duniya a hukumance da kawo ƙarshen aikin kwashe sojojin ƙasar ta Jamus ɗin da kayansu. Sanarwar da Bajamusan ya karanta a cikin harshen Jamusanci a yayin da wakilin ƙasar ta Nijar ya karanto a cikin harshen Faransanci. Ya ce ma'aikatar tsaron Nijar ta kwarata ta Jamus na farin cikin sanar da duniya da kawo ƙarshen aikin ficewar sojojin Jamus da kayansu daga Nijar tare da rufe sansaninsu da ke a babban filin jirgin sama na sojojin Nijar da ke a birnin Yamai. Sojojin Jamus ɗin sun fice daga wannan sansani ne a ƙarƙashin matakin da Jamus ɗin da kanta ta ɗauka na janye sojojinta daga Nijar, kuma aikin ficewar tasu da su da kayansu ya wakana a cikin tsari da fahimtar juna. Sai dai wannan mataki na janye sojojin baya nufin kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaron da ta haɗa Nijar da Jamus. A'a, ƙasashen guda biyu sun yanke shawarar ci gaba da hulɗarsu a fannin harkokin soja. Manyan jiragen dakon kaya sun yi sawu guda 5 wajen kwashe sojojin ƙasar ta Jamus guda 60 da kuma ton 146 na kayan aikinsu. Kuma tuni wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar suka soma bayyana mabambantan ra'ayoyi a game da ficewar sojojin Jamus da ƙasar ta Nijar. Ga dai ɗaya bayan ɗaya Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Swasando da kuma Malam Sule Umar da ƙungiyar FCR. Lalle ƙasar Jamus yau ta tattara kwantar kwalkwata ta bar ƙasar Nijar, haka ya kamata a yi. Dama mun san sanu ba ta hana zuwa sai dai a daidai ba ba. Kuma ita Faranshi ita ce ta kawo waɗannan duk kwamacala. Kuma bayan Jamus ko waɗansu guntu turawa da suke nan. To kakin mu waiwayo su kuma muna kiran su salim alim su bar mana ƙasar mu saboda Nijar ta yau ba Nijar ta jiya bace. Alhamdulillah da aka rabu lami lafiya ba sa isa, kuma muna ganin cewa da lalle wannan rabuwa da aka yi sai mu ce ma hasara ce ga ƙasar mu, hasara ce ga sojamu, saboda jan kokarin da su waɗannan soja na Jamus ke kawa ga wajen horon sojawan mu da kuma gudunmuwar da suke kawa. Da ƙarshe dai sojojin ƙasar ta Jamus sun bar wa rundunar sojin ƙasar Nijar gadon waɗansu kayayyaki da suka haɗa da motoci 26 da manyan injinan sarrafa lantarki da injinan tsarkake ruwan sha da tarin ɗakunan jeka da gidanka da suka yi rayuwa a cikinsu da dai sauran ƙananan na'urori na aiki.